Ba za a fasa ba, wakar ba za a daina ba. Ina masoya kuke warrakar ku zan duba, abinda Allah ya nufa ba za a sauya ba. Idan kuna gefe na ba zan yi kunya ba, da na yi waka sai nan da nan kuke karba. Yake su tali kun san da ba ni zamba, waka na sanya a gaba ba za a daina ba. Idan dare shi kwarabo ba zai kizo min ba, ka jure nema ba za ka kasa samu ba. Da sannu sannu yaro yake zama babba, ku zan tuna min wakar babban yi gado ba. Gaban kiɗa hauta, wakar ba za a daina ba. Nagoda Allah sarki wani abin bauta, dubun masoya da ka bani ni ba zan manta. Iya wuya kun hana karta shafi gwiwata, zandar nake waka nan su biyo auta. Yara da manya sun sanna har da yan mata, balle samari gayu da sun yi muryata. Da na yi waka a wayarsu sai su tura ta, da na yi kalma har ake ta gane muryata. Har inda ban je ba wakar da na ta yawanta, suna kira na a waya su kan ji muryata. Ku bani lambar ku, wakar ba za a daina ba. Ina da kishi na garinmu ba ni kasawa, ya wuya na yi shiri na ƙara dagewa. Ina kuke masu kuɗi da masarautawa, da manya-manya na ƙasar mu kar ku mantawa. Gare-gare an ci gaba abin musultawa, amma anan ko kusa kun gaba a kamawa. A zan kula da matasa abin nufi nawa, waƙar kuɗi za ku yi wata ƙasa ake baiwa, kyautar kuɗin za ku yi can wani ake baiwa. Nijar ƙasa ta ce wacce ba ni sauyawa, ku dinga dubawa, waƙar ba za a daina ba. Ba za na manta da munafukai da yan gulma, gami suke mu a gidanmu a wurin mama. Ina ruwa na ku da ni ba na san gulma, ya sani na gonar halak nake noma. Da an fusa ta nufa kun gaza na dogalma, kake musa harshe ga sani yanzu in rama. Rabo idan yaran tsaye a dole zan sama, a inda Allah ya nufa a nan ake sama. Yaro nake ɗan ƙarami ne na sani dama, Allah kiyaye ta da kayo addu'ar mama. Ni ban da girman kai, waƙar ba za a daina ba. Ina kuke masu biɗar kusan ni dogani, hakin mawaƙi nazari da aika sabanni. Ya sani na ɗaukaka nufi na Allah ne, kula da harshe da na yo ruke mutunci ne. Roƙo da rowa duka ba na yi ragwanci ne, ba sai a waƙa ɗaukaka nufi na Allah ne. Ka gane cewa kainuwa da shi na Allah ne, da ka kasa za a saya idan na kirki ne. A inda Allah ya aje ni nan nake zaune, na gaida masu roni da shi amana ce. Yake su tali ne, wakar ba za a daina